sashi 16. Alaikum masu sauraron mu barkanku da sake saduwa da ku a cikin wani sabon makon na shirin nan namu mai suna mace ta gari sirrin cigaban al'umma. Kar ku manta ni ce taku Maryam Aminu wanda zan gabatar muku da shirin kamar yadda muka saba. Shin a matsayin mu na iyaye mata masu tura ƴaƴan mu talle dan wani yanayi na halin yau da kullun. Muna zama da su dan mu ji irin kalubalen da suke fuskanta a waje idan sun fita talle ko kuma a'a mu dai damuwar mu kawai ita ce. Nawa aka yi yau kawo mu gani kudin sun cika ko basu cika ba muna duba lafiyar jikin su musamman ma na farjin su ko ba ma dan komai ba dan ciwon sanyin da zasu iya dauka a ban dakin da kowa da kowa ke amfani da shi da kuma sauran wasu dalilan da zai sa hakan ko dan tsorata su zuwa ga gujewa wasu abubuwa da kuma duba lafiyar su na ainihi dan mu san halin da suke ciki a koyaushe wasu ana cin zarafin su ta hanyar zagin su ko kuma gaya musu maganganu marasa dadi da wanda ya isa da wanda bai isa ba shin ko mun san irin illan da hakan kan yi ma tunanin su saboda ya ci mutuncin su shin muna ba su fuska dan mujin matsalolin su ko korafin da suke da shi kan su fita talle wannan shi zai kai mu ga maudu'in mu na farko a shashin mu na farko a wannan makon watan wani hali ƴaƴa mata masu talle ke ciki idan sun bar gida maudu'in mu na biyu kuwa wanda zai zo mana a shashin shirin namu na biyu shine mace da talla kawai take yi bata sa karatu ba ina rayuwarta ta dosa dan haka masu sauraron mu sai ku gyara zaman ku tare da kannan ku da ƴaƴan ku da kuma dan kunun ku mai sanyi a gefe kuna sha muna koro muku bayani ku kasance tare da mu mace ta gari sauraron mu kamar dai yadda muka saba kawo muku shirin da muna tare da babbar bakuwar mu wanda ta saba zuwa daga CGE Watan Center for Girl Child Education Dr. Mardia Abbas wanda zata tattauna maudu'in mu na wannan satin da mu sannin ki da zuwa Dr. Mardia Abbas assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa alaikum assalam kar ku manta dai ta zo ne daga wannan cibiya da suke kula da ilimin ƴaƴa mata dan tallafawa rayuwar su da ba su taimakon da dai inganta rayuwar su kamar dai yadda muka saba zamu shiga shirin yadda ya dace inda zamu fara sauraron labarin mu na farko domin daukan darasi da kuma kayatar da mu da haka masu sauraron mu sai ku gyara zama bismillah To ranan Alhamis tunda ba ma zuwa makarantar allo. Ha har yanzu ba wata magana kenan? Ina nan dai ina addu'a. Mu ma Allah ya mana ita ku. Allah sarki ke dai ki ƙara hakuri kuma ki cigaba da addu'a. Gaskiya fa. Ai kuwa gashi nan dukkin fada. Kajita, ke kuma sai wani ƙara kilkili kike yi ga dukkan alamun makarantar nan ta karbe ki. Ha kilkili kuma? Ai bari ma tukuna. Sai ranan da Allah ya kawo ki zaki sha mamaki. Kajita. Tani sai ka ce wata sabon shiga ai ma bari in ga ya miki ga malaman da kika san a makarantar islamiya islamiya kuma ya mana har da ma dabarun zaman duniya ake koya mana dan Allah fatani wallahi kuwa ga yanda mutum zai kula da kanshi tani kenan wallahi kuwa ga wasu abubuwa kuma ke kin ji su kamar a mafarki kai ai ni dai to ba abin da zan ce haka dai Allah ya so kin ga duk ranar litinin da ranar alhamis sai an mana duban tsafta to ni fa dama duk yanda na ganki na san cewa gaskiya akwai magana dan na san ruwa baya tsami banza kuma ga malaman da suke koyar mana addini kamar sun fi a islamiyar koyarwa
kin gani ko darasin kuma duk irin na primary ne amma fa ta ne dan Allah faɗa min gaskiya Allah da gaske ne sai dai an faɗaɗa su kuma malaman su sun fi na primary ne sa ba kusa ba Allah dai ni ma ya nuna min amin yar uwata kuma idan kika gama wannan zaki wuce gaba ko insha Allah ba kya ganin Jamila yata ma ta kusa gama college a ai duk alajin mu baya daukan shawara ne ha ba larai eh mana da yana daukan shawaran babban ku da yanzu mu ma ba muna tare da ku ba ai mu ma haka ake ce mana yayin alaran mu da karatun boko ai kowa a garin nan ga ya miki yaban shi yake kuma wallahi in kin ga abin da yake mana sai kin yi mamaki shi yasa ake so ilimin arabiya ya ratsa jikin mutum kuma duk abin da ake so a makaranta ko abin da muke so yanzu nan zai mana tabbi jan kuma kullun suna tare da babban mu fa ai alhaji mu baya daukan shawarar shi to goggo fa goggo ba har gara ma ki ce min inna ba tabbi jan kin san dama wallahi jira nake a kira sallah na tambaya na zo gidanku lafiya dai ko wani lafiya ina fa lafiya ni da Allah ya danu da wani tsinannen matsiyacin tsoho masu sauraron mu barkanmu da dawowa da fatan wannan shiri ya kayatar da ku kuma kun dauki darasin da ya kamata a ce kun dauka kar ku manta muna tare da Dr. Mardiya ne wanda zamu tattauna tambayoyin mu na karkashin maudu'in mu na farko tambayar mu kuma gare ki doctor ta farko ita ce shin hana yarinya karatu saboda talla adalci ne daga wajen iyayenta musamman ma idan suna da yanda za su yi ba wai talauci ne musu katutu ba kamar yadda muka ji a labarin lare gaskiya assalamu alaikum gaskiya alaikum assalam ba adalci a cikin wannan al'amari saboda shi karatu yana gyara rayuwar dan adam ba ma mace kadai ba duk wanda yake karatu za ku ga cewa ya samu wayewa ya samu sanin yanda zai tafiyar da al'amuran shi a cikin rayuwa haka to musamman mace domin ita za ta yi reno tarbiyar ƴaƴanta da makamantan su duk an masa na kasu in har an hana ta saboda haka ba ai mata adalci ba haka ne domin ko a musulunci wajibi ne haƙi ne dole ka nemi ilimi iliman nan sun kasu kashi biyu haka akwai fardul kifaya wanda idan ba dole bane duk sai sun zama likitoci kowa ya zama likita a'a a samu wasu daga ciki su zama likita al'umma ba dole bane kwa sai ya zama engineer amma a samu wani bangare su zama ba dole bane kwa sai ya zama nurse wanda take taimakawa a asibiti amma a samu wasu su zama wannan shine to amma wanda yake dole shine fardul ayn shine sanin addinin ka da yanda zaka bautawa Allah wanda shine yake taimakama ɗayan bangaren a tafi daidai har a samu cikakkiyar rayuwa to masha Allah da fatan masu sauraron mu suna ji kuma suna fahimta suna daukan darasin da ya kamata su dauka tambayar mu na gaba gare ki doctor ita ce wani mataki al'umma da gwamnati ya kamata su dauka dan ganin cewa yara mata masu son karatu sun cimma burin su na yin karatun dan inganta rayuwarsu assalamu alaikum to a gaskiya alaikum assalam gwamnati ya kamata a ce dama ta yi tsamo-tsamo a cikin nema ma mata ilimi musamman saboda kuwa kamar yanda na gaya miki ita ce tushen al'umma haka ne idan ta gyaru al'umma za ta gyaru in kuma ta lalace gaskiya al'umma za ta lalace saboda haka gwamnati ya kamata ya kasance in ma akwai wasu boyayyin kudin makaranta da a dauke wa mata haka a dauke musu kai ba matan ba ma har mazan musamman ilimin primary da na secondary in yaso wanda zai ci gaba sai ya ci gaba kaga an ba su foundation ko kuma in ce an ba su tushe na yanda za su iya karatu da rubutu a duk inda suka ganshi wanda kungiyar mu a lokacin ita ma abinda ta yi kenan har muka sa wani abu muna cewa campaign wanda yaran suka je suka yi wa gwamnatin jihar Kaduna kuma alhamdulillahi mai girma gwamna ya dauke ma ƴaƴa mata gaba daya wato
kudin makaranta. Masha Allah, wannan abu yayi kyau. To masu sauraron mu, da farkon da fatan dai kuna fahimtar shirin kuma kuna daukan darasin da ya kamata a ce kun dauka. Da wannan ne zamu tafi dan hutun karamin lokaci, ku kasance tare da mu. Mace ta gari, sirrin ci gaban al'umma. Wannan shiri ya zo muku ne daga OSIS tare da haɗin gwiwar Center for Girl Education. Population Media Center ita ce ta shiryawa kuma ta gabatar. Domin ƙarin bayani sai ku kira lambobi kamar haka: 0800 000 2252. Kiran kyauta ne, mace ta gari. To masu sauraron mu, barkanmu da dawowa. Kar ku manta kuna sauraron shirin nan ne naku mai suna Mace ta Gari, sirrin ci gaban al'umma. Kuma ni ce taku Maryam Aminu wanda nake gabatar muku da shirin kamar yadda muka saba. Kuma tare da ni a ɗakin ɗaukan shiri muna tare da Dr. Maidiya Abbas wanda ta zo daga cibiyar da take kula da ilimin 'ya'ya mata. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga sashen shirin namu na biyu, inda za mu saurari labarinmu na biyu don ɗaukan darasi da kuma ƙayatar da mu. Masu sauraro, gare ku. Da miki wallahi wani mutum tsohon sinan ne. Kawata, me ya faru kuma? Ai da kin zo tun dazun da kin same shi anan. Ah, to me ya ce miki? Wai cewa yayi in shigo motar shi zai bani dukkan abin da nake so. La ilaha illallah, ke larai wallahi kuwa. Wai ko kuma mu shiga wancan lungun. To ke miki ka ce mishi? Me zan ce mishi? Dan iskan ya dage, wai shi harkan arziki yake yi, sannan kuma wai ni ce abokiyar arzikinsa. To me yake nufi? Wai dai ba shi haɗin kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haɗin kai kuma? Dan iska, na rasa yanda zani da shi. Gashi ya rike min kuɗin awarata, ya hana ni. Ga faranti na a hannunsa. To ya kika yi? Da Allah ya taimake ni, can sai na hango wani mutum yana tahowa. Ni kuma na ce mishi ga babana nan wallahi. Shege, ashe dai kura ta san gidan mai babban sanda. Ai yau na ga jarabta. Lalle fa, kin ga jarabta. In banda Allah ya sa na yi mishi wannan dabara, da ban san yanda zan yi da shi ba. Wallahi Allah ya taimake ki. Kai, har cewa na yi, zan yi mishi ihun barawo, amma ɗan iskan kora zana bai yi ba. Kawai dai Allah ya tsare ki. Abu kamar wasa, mutum sai ƙoƙarin kama min hannu yake yi. To ke kuma baki san shi ba? Ina fa, in banda yanzu ke kin san cewa ko fitowa waje ba na yi. Kai lare, amma dai Allah ya taimake ki. Ai mutumin nan ya bani mamaki akan titi fa. Wannan shine irin kalubalen da muke ciki. Ai wallahi, da ina zuwa makaranta bana wannan ta nan, da duk haka bai faru ba. Ke dai mu ci gaba da addu'a, Allah ya tsare mu. Ni dai wallahi da na san yadda zan yi, da tuntuni na yi. Ban gane ba me kike nufi? Ina nufin da da kwai inda zan je, hankali na ya dawo, jiki na, da tuntuni na tafi. Wallahi yarinya, wallahi yarinya, ba inda zaki ji dai fiye miki gaban iyayenki. Sanda gwaggon mulami ma ta zo daga Dorowa, har Alhaji ya ce in bi ta, sai babata ta ce ba zan bi ta. Ke dan Allah fa. Wallahi kuwa, me yasa ta kiyarda kuwa? Wannan tallan banzan mana. Allah sarki, ki kara hakuri kawata. Ha ba dan Allah, ke kullum idan na faɗa miki sai ki ce na kara hakuri. Ai ba zan ce ki ji haushin iyayenki ba, dole hakuri zan ci gaba da baki. Kuma me? Ni ko insha Allah zan yi kokari. To faɗa min irin kokarin da zaki. Ke dai ki yi abin da nace miki tuku. Ni dai rayuwata tana hannun Allah. Haka ne, da yardar Allah komai zai wuce. Allah dai ya yarda. Kina jin kiran sallah? Na ji, na gode tani. Zan tafi sai an jima kawata. To shikenan, na gode, ki gaida su mama. Za su ji insha Allah. Masu sauraron mu, barkanmu da dawowa. Da fatan labarin ya ƙayatar da ku kamar yanda ya kamata, kuma kun ɗauki darasin da ya kamata don kula da rayuwanku da shi. Kuma da wannan ne za mu tattauna maudu'inmu na biyu,
wanda shine macen da talla kawai take yi ina rayuwanta ya dosa a ƙarƙashin wannan ne kuma zamu kawo miki tambayar mu na farko kuma tambayar ita ce wani irin rayuwa macen da talla kawai take yi a gabanta za ta yi bayan aure to assalamu alaikum wa alaikum assalam a ce mace ba ta da wani abu sai talla kawai a rayuwarta a gaskiya an shiga wani rudu da lalata saboda ba za ta san kabli da ba'adi ba kamar yadda iyayenmu suka fadi ka rike kabli da ba'adi to duk bata san su ba haka saboda haka zai zame mata da wahala ta iya tattali gidanta haka da kuma raya gidanta yanda ya dace da taimakama wato yaranta haka in ta samu ko taimako ma abin nan in ta samu juna biyu taimakon shi duk zai mata wahala saboda haka za ta kasance ba za ma ta iya zaman gidan auren ba haka saboda ta saba rigima da maza a waje ta saba gantali kullun ba ta gida da makamantan su haka zai mata wahala gaskiya Allah ya kyauta to ubangiji Allah kuma ya tsare mu da fatan waɗanda suke tura ƴaƴan su talle za su saka ido domin kiyaye wasu abubuwa da suke ji kuma Allah sada sai amfani da abin da suke ji wannan shi zai kai mu ga tambayar mu ta gaba kuma ita ce me illar dukan yarinya idan bata samu ciniki ba bayan ta dawo gida to wannan tambaya gaskiya abu ne abin dubawa haka mace ta fita yarinya budurwa ta fita ta je tayo talla ta dawo tana yiwa kudin sun zube haka tana kuka a ce sai ta koma ta je ta nema ina za ta nema kun ga iyaye mata kuna saka ƴaƴanku cikin halaka kuna saka ƴaƴanku su rika bin mazaje suna neman kwabo da dare ta hanyar da bata dace ba wannan lalata take kawowa kuma da rugujewa al'umma saboda haka ai ana samun irin wannan in har an samu tsautsayi haka bata samu ba ko kuma kudin sun zube ke kin san iyaki in tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya dan tarbiyar ki ce in kin ba ta tarbiya ta gari ta rike gaskiya in baki ba ta tarbiya ta gari ba ta lalace saboda haka ƙara lalata ce ki ce ta tafi ta je ta nemo miki kudi saboda haka ku tsaya akan tsakaninku da Allah ku rike ƴaƴanku saboda amana ce Allah ya baku kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku yadda kuka rike ƴaƴan nan wannan haka ne to Allah ubangiji ya shi kare mu da fatan masu sauraron mu suna jin abin da muke tattaunawa kuma suna daukan darasin da ya kamata to masu sauraron mu kamar kullun dai lokaci ya fara hararan mu dan haka daga nan ne zamu rufe shirin namu amma kafin mu rufe kamar yadda muka saba kowane mako zamu bayyana wacece jarumar mu na wannan makon kuma ita ce Lare saboda kokarin san ta yi karatu da kuma saranta a jikin abin da yawan yin sha'awa duk da daina nema zama ta abin mai wahala kar ku manta ni ce taku Maryam Aminu wanda na gabatar muku da shirin kuma a ɗakin shirin mu tattauna ne da Dr. Maridiya Abbas muna mai miki godiya to alhamdulillah nagode da wannan ne zamu kawo ƙarshen shirin namu amma idan har kuna so ku tuntubi wannan cibiya za ku iya tuntubanta a number ta waya kaman haka 09715188315 ko kuma 07701322014 a line su kenan na WhatsApp ko kuma kira in kuma kuna buƙatar shafukan su ne na sada zumunta za ku same su kamar haka a Facebook da ku same su da Center for Girls Child Education Zaria a Instagram kuma da ku same su kamar haka Center for Girls Child Education a Twitter kuma za ku same su da @CenterForGirlsChildEducation addressin su kuma da ku ya samu su shine number 29B Circular Road opposite Jerome Marriott Hotel GRA Zaria Kaduna State da wannan ne nake cewa muna fatan ubangiji Allah ya hada mu da alkhairi sai mako na gaba ku huta lafiya Mace ta gari surun ci gaban al'umma wannan shiri ya zo muku ne daga OSIS tare da haɗin gwiwar Center for Girl Education Population Media Center ita ce ta shirya kuma ta gabatar domin ƙarin bayani sai ku kira lambobi kamar haka 080000222 kiran kyauta ne mace ta gari